A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan wana, yan kwankwasiyya na Najeriya da dukkanin ofisoshinmu a ko'ina suke a duniya, musamman na Saudi Arabia, wanda a ɗan tsakanin nan suka zo daga sassa daban-daban, suka zo suka haɗa wannan ƙasa mai tsarki domin haɗa kansu, domin ƙara wa kansu ƙarfi, domin yin addu'o'i na alheri ga ƙasarmu da kuma musamman tafiyarmu ta Kwankwasiyya da jam'iyyarmu ta NNPP mai alamar kayan marmari. Muna gode musu ƙwarai da gaske, kuma muna taya su murna na wannan haɗa kai da kuma wannan yunƙuri da suke yi na tabbatar da cewar tutar Kwankwasiyya ta ci gaba da ɗagawa a wannan ƙasa mai tsarki, kuma da ƙoƙarin tabbatar da cewar zaɓe da za a yi na shekara 2023 jam'iyyarmu ta sabuwar Najeriya wato NNPP ta samu nasara a dukkanin matakai na zaɓe. Muna gode musu, kuma muna addu'a Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zaman lafiya a